Ci gaban shirin littafin Basarake kashi na 3 tare da ni naku Prince Abdul SY Jos a nan akan wannan YouTube channel ɗinmu mai suna Tambari. Ku yi subscribing domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ci gaba kashi na 3. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Sarki Abdullahi ke tuhumar Asma'u cewa wane ne ya bata bayani kan cewa za a kawo hari na bom cikin wannan masarauta, yayin da ta kasa magana ba abin da ke zuba idanunta sai hawaye. Sai Kausar ta ce, Asma'u, ki mana bayani mana, ina kika nemo wannan batu? Sai Asma'u ta ce, tun shekaran jiya mai martaba da na zo wannan gida, na iske wannan takarda a harabar wannan gida. Na ɗauke ta kasancewar sauran hadiman wannan gida hankalinsu bai kai kan wannan takarda ba, balle su ga abin da ke ƙunshe a ciki. Sai sarki ya ce, to ya aka yi ba ki sanar da ni ba tun a lokacin, don mu san wani mataki za mu ɗauka a kai tun wuri. Sai a wannan dare da ake yunƙurin kawo wannan mummunan harin gare ni. Sai Asma'u ta ce, ban buɗe takardar ba mai martaba a lokacin, sai yanzu da na ga mugun nufinsu a kanka, yasa na ce komi dare sai na zo na sanar da kai don a ɗau matakin da gaggawa. Kausar ta ce, gaskiya a san matakin da za a ɗauka mai martaba, tun kafin abin nan ya ƙara tsamari. Sai ya ce, ai ba za su yi nasara ba. Ba za su taɓa yin nasara ba, ko suwaye ma suke ƙulla wannan shirin. Yanzu Asma'u, bara na kira Nasir domin a mai da ke gida. Zan nemi zama da Commissioner of Police a cikin wannan dare don yi wa tufkar hanci. Da ni suke zancen, zan yi wa tufkar hanci, zan nuna musu su ƙananan 'yan iska ne. Wani irin rainin wayo ne wannan? A sa ka a gaba, a sa talakawanka a gaba, a sa garinka a gaba. To wannan wani irin abu ne? Wallahi ba zan ɗauki wannan sakarcin ba. Ka ci zancen banza, zancen wofi. Sai ya juya ya shige uwarɗaka. Wasu dattijai su biyu da daddare suna zaune a shagon Bilya mai shayi, suna shan ti da biredi. Sai Bilya mai ti ya ce, kun ji mugun labari da ke yawo a garin nan ko? Sai Malam Garba ya ce, na maganar kai hari masarautar Sarki Abdallah ba? Ai ina gida na ji mai ɗakina tana faɗa, na shashantar da zancen. Ka san mata ba a raba su da kururuta zance, to na ɗauka abin wasa ne, ashe abin ya wuce duk yanda nake tsammani. Sai na kusa da shi, wato Malam Tanimu, ya ce, aiko don irin jin ƙan talakawansa da mai martaba Sarki Abdullahi ke, Allah ba zai taɓa ba da nasara wa abokan gabansa ba, insha Allahu. Wani tsoho ɗan kimanin shekara 85 yana gefe guda, sai shi ma ya ce, jira kawai muke su kawo harin, kar Allah ya sa su fasa, su gani in za mu bar su. Cin ubansu za mu yi, wallahi sai mun ci ubansu, sai mun nuna musu mu ba kan wallasa ba ne. Sarkin namu guda mai adalci su ce za su kawo da shi, aiko sun yi kaɗan. An rako Asma'u da motoci biyu a cikin wannan dare, Hilux da baƙar Jeep, har ƙofar gida.
kamar yadda Mai Martaba Sarki Abdallah ya yi umarni a kawo a rako ta. An buɗe mata ƙofa ta fito ta shige gida. Shigarta ke da wuya, mai gadin gidan wato Iro ya tsare ta yana faɗin, ranki ya daɗe, ina kika je? Hajiya fa ta zo tana ta faɗa akan me kika fita. Jan tsaki ta yi ta kama hanya ta tafi ta ƙyale shi a gurin, bata ce mishi ko ƙala ba. Hajiya, mahaifiyar Asma'u, ta ga juyawar motocin gidan fada da suka rako Asma'u yayin da ta leƙa ta windon falon gidan. Sai Hajiya ta ce, cabɗijan, me ya kawo motocin fada ƙofar gidan nan? Kenan Asma'u gurin Sarki Abdallah ta je kenan don ta sanar mai abin da muke shiryawa da mulmuli. Idan ko haka, wallahi billahi allazi la ilaha illa hu sai na tsine mata. Wallahi billahi allazi la ilaha illa hu sai na tsine mata. Haka dai ta ci gaba da faɗa. Cikin daren da still jami'an tsaro suna kewaye da gidan Sarki Abdallah don ba shi kariya kan batun kawo masa hari cikin wannan masarauta. A gefe kuwa ga gungun jama'a sun yi cincirindo suna faɗin cewa za su ga uban da zai kawo Sarki Abdallah hari. Suna cewa idan duk za su ƙare ba za su taɓa bari jinin Sarki Abdallah ya zuba a ƙasa ba. Za su tsaya kai da fata wajen ba shi kariya. Sun yi cincirindo a gefe guda suna ayyana wannan batu. To masu sauraro, mu haɗu a cikin kashi na gaba don jin yadda za ta kasance. Muna nan akan wannan YouTube channel ɗin namu mai suna Tambari. Ku yi subscribe domin